zuwa na garin nan na ga abubuwa na alkhairi da dama da ta mu kuma abu ne masu baki magana gaskiya mun gani sai mun faɗa da Allah ku tafa wa hajiya da duka faɗa wani kwanni sanadiyar ta saboda kawai ta faranta wa jama'ar garin Kwanni ta gayyato ni har garin Kwanni kuma gani yanzu na zo bari mu gani da masu soyayya a zuciyarsu ko kuma da 'yan yaudara da yawa. Ok, na can yankin ne 'yan yaudara kenan ko kuma daga zuciya da jini sakon nira suke in babu ke kaina majin sirina hakan shi ne zai san ruhina wa a gida ya zo nai ba kya sona tunda na ji waɗansu akan ki suke zagina kuma tona san ba a yi tsira kora kira na gefen ki na zo na sarara ko a ɗan aiki ɗauke ni da kore kura ni fa ba komai kanki ko da an kyara ni kawai san ki nake ɗan zuciya ta harbo da a ce zaki sabo ni zan yi ki bambu kadamar sanyi kika so na haɗa miki lambu kanki zan yi dangi ko da hannu a kanmu ki tsaya na ka zaɓin kada ki min gore na aiko sakonnin so kare da ki share marasa ki masoyiya ta dole na zare shi da kin suwa na ki da wuya ta ya zan jure kalamomin da kike min ne nake yin hada a kwakwalwa ta na aje su zamar mini shaida banin ba ka so ne baya yin tsada kai sabo da ke san ki zuciya ya huda tunani da ke kowa tare ya gamu hanta da jini tilas sai an barin mai kuka kwakwalwa san ki yake damu nazari na aure nake a taya zan samu babu laifi da ni ke dai na yi wa kishi ko kallon ki daga wani yanayi sai na sane shi so ya danne na asa inda kyar zanayi nishi kin ji sako na fatan da ki karbe shi kada ki bari ya zama nan na yin kuka ni masoyi ne kanki kamar zauka ki gina min shaidai na ki kawai na dauka daga wani ki nake babu dare ba rana a jikina nake jin kina saurare na bari kawai takin tsawarata alwashina bakar ruhi kaunar ki tana ta gudana kire na zaku daure ki zamo gatana na fatan wata ranki kira na habibi zan ji daɗi mai sona ko bayan raina ko da a ce a duniya ba numfashi na kin tuna wanda kike so ya zamo ni daina kin tuna wanda kike so ya zamo ni daina